To, kamar yadda mutane suke yawan maganganu dangane da wannan babban mawaƙa wato Nura inuwa da kuma Naziru sarkin waƙa, inda wasu da yawa suke ta cece-kuce kuma suke ta faɗaɗan maganganu daban-daban a kansu. So haka ne sa muka zauna kuma muka tattauna dangane da waɗannan mawaƙa, musamman ma ga kowanne daga cikinsu, kuma kowanne daga cikinsu mun ci ta bakinsa kuma ya tattofa albarkacin bakinsa inda ya faɗi hujjojinsa da dalilansa. Kamar yadda wasu da yawa suke cewa ai suna yawan rigima ko kuma ba sa jituwa, inda wasu da yawa suke cewa idan Nura inuwa yi waƙoƙin habaici, so mafi akasari da Naziru yake, haka zalika idan Naziru yi waƙoƙin habaici to babu tantama da Nura inuwa yake. So idan ba ku manta ba, a shekarun baya Naziru yana jin ragamarsa ta sarkin waƙar jihar Kano, inda lokacin da aka bashi Sunusi Lamido Sunusi ya bashi wannan sarauta, wani iko na Allah, wannan sarauta da aka bashi ta yi matukar daga kimarsa kuma ta yi matukar daga jin kansa, kuma ta kankaro ma darajarsa sosai. So inda wasu da yawa ma suke cewa ai dalilin wannan sarauta da aka bashi shine ya dora kansa girman kai, yake ganin cewa ya fi kowa a duk mawaƙan Najeriya ma baki ɗaya, ba ma iya arewacin Najeriya ba. To a shekarun baya sarauta tana gurin shi kafin sarauta ta dawo gurin Aminu Ado a mallakawa Alan Waka wato wannan sarauta. To so kamar yadda maganganun suka tsinkaye mu kuma yadda maganganun suke da yawa a yanzu, to za mu tattauna ne ɗaya bayan ɗaya, kuma kowanne za mu ba da tabbaci, kuma kowanne za mu kawo muku hujjojinmu da dalilanmu, kuma kowanne daga cikinsu za mu tattauna da shi dangane da maganganun da da kuma abubuwan da faɗa da kuma abubuwan da yake so ya faɗa, da dalilansa da hujjojinsa da kuma rahin hujjojinsa. Kamar yadda wasu da yawa suke cewa idan mutum yana cikin fushi yakan faɗa abubuwan da basu dace ba, sai daga baya kuma ya zo yana da na sani. Tabbas wannan magana haka take. Hakan ne yasa ɗaya daga cikinsu, ko mu ce gabaki ɗayansu, yanzu kuma suke da na sani akan wasu abubuwan ba sa da na sani. Kamar yadda Nura inuwa yi ƙaurin suna wajen ba a faɗa da shi, ba za ka taɓa ji an ce an yi faɗa da Nura inuwa ba dangane da 'yan mawaƙa ko kuma 'yan fim ko dai wasu mutane dai fasalan na cikin gari. Ba za ka taɓa ji an ce an yi faɗa da shi ba, saboda ya iya zama da mutane, ko ba za ka taɓa ji an ce yau gashi ana wata rigima Nura inuwa ya sa baki a ciki ko wani abu makamancin hakan ba. To amma kuma mafi akasari za ka ji an ce da wuya a ɗauki shekara guda baka ji an ce yau gashi an samu matsala tsakanin Naziru da wani jarumi ko wani mawaƙi ba. Wannan abubuwan suna yawan faruwa, amma bai faru da wani jarumi ko wani mawaƙi ba, to za ka ji an ce ya faru ne da wani daban a cikin gari. So wannan abubuwa suna yawan faruwa, inda wasu suke cewa kuɗi ne ike ziga Naziru, kuma kuɗi ne ike hasala shi, yana ganin cewa babu wanda ya kai shi kuɗi a matasan jihar Kano ma baki ɗaya. To wannan abubuwa dai sun daɗe suna faruwa, haka ne yasa muka yi alƙawarin cewa za mu faɗi abubuwa masu muhimmanci, musamman ma abubuwan da ya kamata a ce wasu da yawa sun sani, musamman ma ga waɗanda ba su sani ba, musamman ma makwabtan Najeriya, inda ba kowane labari suke samu ba sai mun faɗa. Dai kuma a cikin namu akwai waɗanda sukan ƙirƙiri labari su faɗe shi kawai ba tare da sun ajiye hujja ko suna da tabbaci akan maganar ba. To Naziru kowa ya san da cewa Naziru ana mishi inkiya da Naziru sarkin waƙa, inda Naziru ya taka muhimman rawa ta ɓangarorika daban-daban, ɓangaren waƙoƙi da kuma ɓangaren babban fim ɗin babban yayansa wato Aminu Saira, wato fim ɗinsa mai suna Labarina, inda ko a lokacin fim ɗin wasu da yawa sun ce Naziru ba zai iya wannan fim ɗin ba, tunda ai ba aikinsa ba ne, waƙa ita ce aikinsa. To wani iko na Allah, Naziru ya yi matuƙar bayin mutane mamaki, inda ya taka muhimmiyar rawa don gani da hakan, inda ko ba kowa ne yi tunanin cewa Naziru zai iya taka wannan muhimmiyar rawar ba. Amma kuma sai dai wani iko na Allah, a cikin wannan fim ɗin ma bai ƙyale kansa ba, ma'ana a cikin wannan fim ɗin ma yakan nuna halayensa na kamar inda wasu da yawa suke ta cewa ai yana nuna ɓankama haka, yana nuna irin jijji da kai haka, yana magana cikin gadara ko wani abu makamancin haka. So abin da mutane ya kamata a ce su fahimta anan shine, a cikin wannan fim ɗin yanayin acting ne ya zo a haka, sarauta ce, kuma kowa ya san da cewa sarki baya son wasa kuma baya wasa. To yanayin sarautar da aka bashi ne a cikin wannan fim ɗin yasa dole sai ya ɗan nuna jin kai ko takama.
To, haka shi kansa Nura M Inuwa, musamman inda wasu da yawa suke cewa akwai wani babban fim da ake sa rai Nura M Inuwa zai fito nan kusa ba tare da dadewa ba, wanda mutane kuma masoyan Nura M Inuwa da yawa suna jiran wannan fim ya fito. Da haka ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel ɗinmu mai suna AA Kasada TV domin samun dukkanin abubuwan da ya shafi bangaren masana'antar shirya fina-finai ta ƙasar Hausa baki ɗaya.